warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da safiya, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda na yi bayani, insha Allah yanayin da muke ciki na COVID-19 za mu rinka kawo abubuwan da za su rinka fadarkarwa da ilimantarwa ga wannan group namu. Saboda haka kamar yadda na yauce, a yau za mu gabatar muku da yadda za ka yi amfani da kowane irin application ne, na gidan talabijin ne, na sayayya ne, na editing ne, ko kuma menene dukkan koma menene za ka yi amfani da shi a wannan tutorials din. Za ka yi amfani da shi kyauta ba tare da ka biya ko kwandala ba. Duk wani application da aka ce sai ka yi subscription, to za ka yi amfani da shi a nan kyauta ba tare da ka biya ko kwandala ba. To bismillah, bara mu fara. Da farko dai, idan wayan ka datan shi a buɗe yake, za ka ci gaba. In kuma ba a buɗe yake ba, za ka janyo labulen nan ka yi onin data ɗinka ka kunna shi. To ni kuma kasancewar da router nake amfani, saboda haka da wireless nake amfani, ba buƙatar sai na buɗe data na. Da farko za ka danna menu ɗinka, sai ka je kan Namso Gen in kana da shi. In kuma baka da wannan application ɗin, farko abinda za ka fara yi shine sai ka je kan Google Play, sai ka rubuta Namso Gen. To in baka da shi sai ka danna install, ka install nashi. In kuma kana da shi sai ka danna open, kamar yadda kuka da na fara yi, yasa na nuna muku ta yadda za ka yi download nashi. Sai ka danna Namso Gen a cikin Google Play naka, kai sai ka install nashi. To mu kuma saboda muna da shi, dan sai mu danna open. In muka danna open, shi amfanin wannan application din na Namso Gen, ana amfani da shi ne wajen kirkirar ATM. Za ka iya kirkirar ATM kai tsaye ta shi ba tare da ka kwafi ATM din da ke jikin wayanka ba, ko kuma na jikin wanda kake amfani da shi. Shi application ne da ake generating din ATM card. Saboda haka nan kun ga an rubuta BIN, ma'ana lambobin jikin ATM gabaki daya, sannan nan an rubuta date random, CBV random, sai candidate. Wannan candidate din 10, ana buƙatar lambar kati nawa kake so ka generate, shine aka sa 10. Wannan CBV kuma namban baya na jikin ATM. Sannan wannan date din shine expiry date na ATM. Saboda haka sai muka fara da nan, sai muka ce BIN, ma'ana lambar kati na gaba. Saboda haka sai ka ɗauko, za ka iya ɗaukan ƙwara 4 ko ƙwara 6. saboda haka ne sai na fara, sai na ɗauki 536595, sai na amfani da guda 6, sai na danna general. To kun gani ya min generating din ATM guda 10. Saboda haka anan sai na ce bara na yi amfani da na ƙarshe, sai na copy. Kun gani copy number nan 53 zuwa 83 da na copy shine front card na ATM. Wannan 02/2023 shine kuma expiry date nashi. Sannan wannan 068 din shine CVV number nashi. Yawa sai ka minimize, sai ka komo cikin menu naka, sai ka hau Google Chrome, sai ka rubuta mail.google.com. yawa kun ga inda ya bamu. To in kana da email address, kawai za ka rubuta shi ka wuce. In kuma baka da shi, sai ka creating account. Misali mu dauka bamu da email address, dan sai muka danna create account, sai na sa for myself, paste name misali, sai na rubuta Kwati. Last name sai na rubuta Kwati. Username misali, sai na rubuta Kwati session. Then password, sai ka creating password naka. Misali sai na rubuta Kwati, amma Q din nawa na sa in caps, sai na rubuta misali 2525. Password din ma sai ka ƙara rubuta Kwati 2525, then sai ka danna next button. yawa
ya zo ma wajen phone number sai ka rubuta phone number ɗin da za ka yi amfani da shi, misali 070 68 71 1514 sai ka danna next. To za su tura verification code zuwa layin da ka rubuta. in misali ka ɗan ɗau 'yan wasu seconds baka samu message ɗin ba, kawai sai ka danna call instead, so za su kira line. Ni na ga message ɗin gacan ya faɗo min, saboda haka sai na yi copy ɗin nan ban gaya nan 465985 465 sai ka danna verify. yawa recovery email address wannan optional ne, na sai na sa January 01 misali, sai na sa 1990. gender ina kuma sai na bashi as male. wannan dinna save password, dan sai ka danna next. dan sai ka ce yes I am in, yadda zai kai ka wajen can email din address din naka. dan sai ka scrolling down ka danna I agree. to hakan da muka yi shine ya bamu damar cewa yanzu mun yi creating na email address. yanzu haka muna da email address, mun creating din email address. ya danganta da yanayin yadda network ɗinka yake baka. yawa yanzu muna da email address. to daga nan kuma sai ka hau kan search box ɗinka na Google sai ka rubuta pay Google sai ka danna search naka. sai ka hau kan na farko wanda ya sa sign in Google account. kunga da muka shiga gama processing sai ya bamu cewar add a payment method. to abinda zaka danna kan add a payment method, sai ka shiga add a payment method. sai ka jira ya dan ma processing, ya danganta kamar yadda can kudin to kudin yadda zai baka matsala. yawa kan gani ya sa mana card number, to sai ka koma kan baya kai minimizing, sai ka je kan wannan Namsogen app din nan naka, sai muka copy last ATM number kamar yadda na gaya muku. sai kai pasting din shi wani, sai kuma ka gano months da year na expiry date din da kuma CVV. kun ga anan months din shine watan 2 2023, sannan CVV din shine 068. sai mu je months 02 year 23, CVV din shine 068. to kun ga ya bamu sunan email din kwati wanda muka register a farkon. to nan kuma ya bamu Nigeria address line 1 address line 2. to in ka zo nan ba za ka yi amfani da Nigeria ba, sai ka danna kan countries din nan, sai ka je ka nemo Brazil, sai ka danna Brazil. kun ga a Nigeria muke din. to in ka danna Brazil, kun gani kamar yadda ya bamu nan ya wuce da kanshi zai wannan ya juya. to saboda Brazil ne suna da amfani da tax information ba kamar mu ba, saboda haka sai mun sa tax information. shi wannan tax information din zan
rubuta muku shi a ƙasan wurin comment ta inda za ku rubuta shi ba tare da kun sha wahalar nemowa ba. Dan sai ka rubuta tax information din, lambobi ne kwara 11 to ina da su, saboda haka sai na danna 082.582.528-04. dan sai ka sa date of birth, na wannan tax information din. Idan ka sa ɗaya ba daidai ba a ciki ba zai accepting ba, saboda haka information na date of birth din shine 21st/10/1940. to in ka danna sai ka danna verify. Okay, kun ga ta sa mana invalid date. To abinda za ka yi la'akari a nan, invalid date din da sa a ciki za ka ga ta sa mm/dd/year yy, ma'ana months ne a farko, saboda haka months shine zai kasance a farko, shine zai kasance 10, sannan date din a nan tsakiya shine a tsakiya, saboda haka date din da zai kasance 21. kun gane? dan sai ka danna verify. idan information din da ka rubuta daidai ne zai verify ya going through, idan kuma ba daidai bane zai ƙara ce maka invalid. to kun ga tunda ya zo mana daidai ne, ga na ya gaya mana card holder din, mai card din shine Edison Aretos de Nascimento, shine sunan guy din. to address line nan da zaka sa optional ne, kawai misali ne amfani sa misali ABC Street. address number 2 optional ne, in ka gana maka sa shi, in ka gana ba ka sa shi ba to kawai mu tsallake shi. neighborhood misali sai na sa ni nan misali, sai na sa ratsa su. dan sai ka sa state din da zaka dauka anan a can Brazil ne, ba a Nigeria bane, san da kun san cewa da Brazil muke amfani. sai ka nemo Bahia, sai kai choosing Bahia as in state ɗinka. sai ka zo kan city din da zaka sa anan shine sai ka sa Salvador shine kasance ma shine city din da zaka yi amfani. dan sai ka scrolling haka je wajen kan SAL Salvador, ga yana. to sai suka ce postal code. menene postal code na Salvador? ba a Najeriya yake ba, za ka iya zuwa Google search kai searching, amma ni kasancewar na san postal code din shi ma zan ƙara dora muku akan comment section yadda za ka ganshi ba tare da ka sha wahala ba, ko kuma ka je kan Google search ka rubuta Salvador postal code. to ga yanan zan rubuta muku postal code din shine 41500-290 shine postal code na Salvador. sai suka ƙara ce mana nan card number, dama already mun yi copy din card din mu, sai mu ƙara pasting nashi ana wani. dan sai mu koma menene da expiry date din nashi, to tunda ne ma na dan manta sai in ƙara koma kan apps din nan. yawa shine 02/2023, then CVV din shi kuma 068, expiry date nashi 02/23. sai mu zo sai mu rubuta 02/23, CVV nashi 068, then sai ka danna save. then sai ka jira idan abin da ka yayi daidai. successful, kaga ta ce mana all set with Google Play, gabaki daya katin ya hau, sun mana good, katin ya hau. sai ka danna done. yawa nan zai redirect naka into payment methods. then you should just wait for a while, kaga ATM din naka ya hau, ka jira. kun gani ATM din namu mai karhe 6883 ya hau, 6883 ya hau. saboda haka